A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Ɗaurin baki sarida, in dai ka ɗauri bakin mutum da wannan sirrin, to duk abin da ka karɓa a wajen shi sai dai lahira, amma dai a duniya magani ta mutu maras. Duk abin da ka karɓa a gun mutum ka ansa a wajen shi, to ka ansa kenan, sai dai ka biya in ka samu. A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar musulmai faɗin duniya, musamman mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi, ina mana fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Masha Allah, masha Allah. Kun ga dai yadda ake kuma binnewa, insha Allah da sauransu, insha Allah. Insha Allah. Abu na farko da ake nema, insha Allah, ka samu baƙar takarda, baƙar holama. Za ka iya zuwa gun masu sai da holama ka je ka siyo. Idan ka siyo ta, insha Allah, sai ka samu kifi tarwaɗa, babba ake samun babba. Sai ka rubuta innama amruhu iza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun, ƙafa 3 a jikin wannan baƙar takarda. Wannan memo ɗin ka saka sunan shi. Sai ka rubuta, za ka rubuta summun bukumun umyun fahum la ya'qilu, ƙafa 7. Ka buɗe wannan memukan ka saka sunan shi. Insha Allah. Bayan ka gama sai ka nannaɗe ta, sai ka samu turare da ake ce ma bukur alƙisdar al'abanita. Wannan fa ko mutum a ce wai yau a ce wannan mutumin gidan shi ya kai 100, ka ce duka kana so ya rubuta takarda, a kira jama'a a yi taro a rubuta takarda a baka, har abada ba zai saki. Ya ma ya manta ma da ya taɓa samun wata kadara wa ya ba, kuma ya ma manta. Bare kuɗi ko mota ko gida ko wani abu dai dan abu dai haka, insha Allah ka gama da wannan. In ka rubuta ka samu bukur alƙisdar al'abanita, sai ka shafe wannan takarda da wannan, sai ka naɗe layar. Sa baƙin zare na kaɗi, amma ake samu na kaɗi irin wanda aka kaɗa. Ba irin wanda ake sayarwa na ɗinkin kaya, na kaɗi wanda ake kaɗawa da hannu. Ka naɗe wannan laya, sai ka buɗe bakin wannan tarwaɗa da ranta, za ka buɗe bakinta, sai ka saka wannan laya ka cusa. Ka samu jan zare ka ɗinke bakin wannan tarwaɗai. Bayan ka ɗinke, sai ka je ka samu bishiya, gindin bishiyar kuka, ko wadda take jikin kukai kuma da akwai shuri. In babu, ka samu jikin gindin bishiyar kuka, kawai ka haƙa rami ka binne kamar da kuke gani mun binne ta. Haka ake yi. Cikin minti ɗaya kacal kana binnewa a cikin wannan minti ɗaya kacal ɗin, insha Allah za ta fara aiki. Daga nan duk abin da ka tambaya a kai, adadin ma mutanen da kake so, mu ka kira mu kai mana magana, ka turo da kuɗin da za a sayo kayan aiki a yi maka aiki, ko ka zo da kanka. Muna kudu maso gabas tsakanin kamar da Najeriya, Saleta sabuwar unguwa gida na 306 kusa da masallacin Liman Ibrahim. Ka zo a yi aikin a gabanka. Ko mutane nawa ne za mu saka su a cikin wannan memukan, kai ma za ka iya sakawa. Ka yi aikin, ko da mutum ya kai 50 ko mutum ya kai 20, in dai